Kana ɗaya daga cikin mutanen da kina ɗaya daga cikin mutanen da kuke son kullum ku burge mutane, kuke son kullum ku gwada ma mutane ku masu kirki ne? To in kuna ɗaya daga ciki, ya kamata ku saurara ku ji bidiyon nan har ƙarshe. Abin da nake so mutanen mu su gane ko abin da nake so mutane su gane shine wallahi tallahi ba kowa zai so ka ba. Kuma sannan ba kowa ne zai ce kai mutumin kirki bane. Sannan kuma ba yanda za a yi ka haɗa mutane 10 a guri guda a ce dukkansu za su faɗi halinka guda ɗaya ko kuma iri ɗaya. Abin da nake so mu gane shi ne don mutumin da muka haɗu da shi zai haɗu da wani version of us, wani gehe na halinmu ko kuma na gehe na rayuwarmu. Kamar yanzu zan iya baku example. Kamar yau na tashi raina ɓace bani jin daɗi. Ina jin yunwa, aiki ya mani yawa. Sai na hita sai na haɗu da wani daga cikin mutane wanda suke sauraron wannan bidiyo ɗin ko kuma cikin followers ɗina. Ya zo ya gaishe ni a yanda zan ansa shi daban ne da a ranar da na hita ina cikin natsuwa, ina cikin kwanciyar hankali na kwance. Ko kuma ya Allah an mana rasuwa, ko kuma ya Allah bani da lahiya, ko kuma ya Allah wani abu na tashin hankali ya same ni. Yanda zan yi magana da mutumin nan na ranar da nake cikin tashin hankali daban ne da yanda zan yi magana da mutumin da nake cikin farin ciki, nake cikin kwanciyar hankali. Yanda zan yi magana da mutum idan ya zo aiki tare da ni daban ne da yanda zan yi magana da ɗan uwana. Yanda zan yi magana da ƙawa da na daɗe da ita ta zama kamar jinin jikina daban ne da yanda zan yi magana da ƙawa da na haɗu da ita yau ko jiya. So abin da nake so mu gane shi ne kowane irin ɗan adam da muka haɗu da shi a rayuwa zai tafi da perception da tunaninmu daban depending on a wani yanayi ya same mu. Ku yi haƙuri, Hausa tana ƙoƙarin karkarewa, wasu words din suna ɗan wahala, ban san ya zan yi automatically in canza su zuwa wannan ba, amma na san ina ƙoƙari. In ka ga dama ka ce ban ƙoƙari, ni dai na san ina ƙoƙari kuma kullum ina fatin kaina, ina clapping ma kaina. Hausa ta gyaru, ta ƙaru sosai kuma ta gyaru, ta ma hita da. To abin da nake so mu gane mu bar wannan, abin da nake so har wa yau mu gane shine babu komi idan kai ka san kai mutumin arziki ne, in kai ka san kai mutumin kirki ne, kana kyautatawa, kana mutunta mutane, sai kuma ya zama na cewa akwai wasu mutane da suke ganin ka ba haka ba. Sai ya zama na cewa akwai wani abu bi Allah harkan kuɗi ce, bi Allah harkan business ce, bi Allah wani abu ne kuka samu rashin daidaituwa. Har suka yi tunanin kai ba mutumin da kai sauran mutane suke tunanin ka bane, babu komai. Abin da nake son mu gane shine kullum mu tabbata a zuciyarmu, a halayenmu na kirki ne. Mu tabbata tun daga farkon halayenmu duk abin da zamu yi mu'amala da mutane saboda Allah muke yin shi. Mu tabbata kuma komi zamu yi da zuciya ɗaya zamu yi, sai ka bar mu Allah sauran. Saboda wallahi tallahi dan adam babu wanda zai iya mashi. Kullum ina faɗin wannan. Ku kwantar da hankalinku. Ba kowa bane zai so ku. Ba kowa bane zai ki ku. Ba kowa bane za ku yi ma daidai. Ba komai kuka yi za a tafa muku ba. Sannan ba komai kuka yi za a ce ba ku yi daidai ba. Idan ɗan adam muka samu wannan natsuwa a zuciyarmu, muka kuma gane wannan concept ɗin shi kadai, to wallahi tallahi da yawan mu za mu samu mai bacci. Za mu samu natsuwa a rayuwarmu, za mu samu kwanciyar hankali, sannan kuma za mu daɗe ba mu yi faɗa ko ba mu samu misunderstanding, ba mu samu rashin daidaitawa tsakaninmu da mutane ba. Saboda ka riga ka sa mu ranka cewa duk abin da za ka yi kai mutumin kirki ne, hali na gari ka, komi kana iyakar ƙoƙarinka ka kyautata ma mutane. To duk wani abu da ɗan adam zai ce a kanka, duk wani abu da wani ɗan adam zai faɗi, komin zahin shi, komin baƙin shi, zai ɗan iya yin zahin muskara zarata. Amma idan ka zauna ka natsu ka fara tunani, za ka ga cewa to ai babu komi, ba wani abu bane in yayi tunani na ni mara kirki ne, ni dai na san ina da kirki, haka Allah kuma na rike kowa tsakanina da Allah. Sai kai tunani ka ga ba wani abu bane in ya gani mutum ya banza ce, kila wata Allah ya shiga wani guri ya je ya ganni kila wani gurin da bai kamata ba, a tunanin shi ya jump into his own conclusion, ya tunanin kila lalaci ka zo yi a gurin, ko kuma labarin ka ya ji a wani guri daga gurin wani shi bai san ka ba one on one. To wannan ba matsala bace. Bottom line is dan Allah dan annabi mu zama mutanen arziki. Halayenmu na gari mu rike su, duk kuma abin da zamu yi shi tsakani da Allah ba dan Adam ba, saboda baka iya ma dan Adam. Nagode.